أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Wa masu kallon mu muna muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka fara silsila na shi wannan jalasa din game da abin da danganci ma'ana jirkita ko kuma ƙari ko ragi a Qur'ani, to insha Allah yau ma za mu ci gaba da ita wannan muhadara din kamar yadda muka saba insha Allah. Kamar yadda wasu da dama al'ummar musulmi suke raya ko kuma suke zaton cewar akwai wasu ba'adi daga cikin al'ummar musulmi waɗanda ma'ana suna da Qur'ani, face Qur'anin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi, ma'ana suna da wani Qur'anin sabanin wannan Qur'anin da Allah ya turo annabi Muhammad da shi, ma'ana wani Qur'anin ban da wannan Qur'anin. To kuma suna jingina wannan zaton ko kuma wannan tuhumar ga al'ummar Shi'a, wanda kuma alhali ba haka bane. Malaman Shi'a sun nuna cewar bayan da za a yi saba da wani Qur'ani face Qur'anin da Allah ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shine har daga cikin malaman Shi'a wannan ɗaya daga cikin malaman Shi'a wanda ke cewa Ustaz Ayatullahi Muhammad Ali Taskiri yana da littafi da suke cin shi An-Nasr al-Khali, wanda yayi maganganu akan wannan ita kadiya ne ta bayan da za a yi samar da Qur'ani face Qur'anin da Allah ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi. Yake cewa misali babu kokonto ga al'ummar musulmi, misali dukkansu misali wajen aminci cewar misali Qur'ani ya kokota daga dukkanin wani tare, ma'ana jirkita ko ƙari ko rage ce Qur'ani ya riga ya ma'ana ya kokota daga wannan, ba zai yi a iya samar da ƙari a cikin alƙur'ani ba, ko kuma misali a samu wani jirkita a cikin Qur'ani ce ba zai yi ba. Sai yake cewa misali ko kuma a ce tawaya, a samu wata tawaya a cikin Qur'ani, to yake bayan da za a yi a samu. Idan yanzu misali aka samu jirkita ko kuma ƙari ko rage a Qur'ani, kamar wani yana taɓa shakhsiyya na mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Cikamakon annabawa ya fi dukkanin annabawan da suka zo kafin sa. To buwayar annabi da isassa da ikonsa da matsayinsa shine ke nuna cewa bayan da za a yi a samu wani ƙari a cikin alƙur'ani. Wannan malamai na Shi'a sun yi rafadinsa, ma'ana ba su yarda da cewa za a yi samu wannan ƙari ba ko kuma ragi ko kuma jirkita na Qur'ani. Waɗannan malaman Shi'a ba su yarda da shi ba, ko da misali an samu wasu ruwayoyi da suke nuni akan haka. Amma menene ra'ayin Shi'a akan wannan ruwaya din? Kamar yadda muka sani al'ummar musulmi sun sani su a wajen Shi'a duk abin da ba Qur'ani ba sahihi ba, za su iya akwai babi na munakasha, ma'ana za a yi tattauna akan matsayin wannan abin da aka kira to ma'ana menene ra'ayi ko me ingancin sa. Za a samu matsala wajen wanda ya rawaito ko kuma misali wajen fahimta ko kuma ma'anar da yake nufi a ciki. Don haka shi yasa in dai ba Qur'ani ba to ba sa sallama ba abu da yake. Idan aka ce abu hadisi ne, akwai babi wanda za ku tattauna akan ta menene ingancin wannan hadisi, khususan ma abin da danganci Al-Qur'ani mai girma. Bayan da za a samu Qur'ani bayan Qur'ani da Allah ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da shi. Saboda annabi ya rayu da mutanen da suke ji da kansu a balaga da ilimi na wannan lokaci na jahiliya, sun yi iyayensu domin su samar da wani abin da yake kama da Qur'ani, amma Qur'ani ya gajiyar da su, sun kasa. Su da kansu sun tabbatar cewa wannan ba zancen annabi bane, kuma ba zancen mutum ne adi ba, ma'ana ba mutum ne tamfarari yake zama yake rubuta wannan abu ba. Wannan sako ne daga Ubangiji wanda ya fi ƙarfin mutum ya iya samar da shi. Wannan shi yake tabbatar da cewa mu'jizan annabi tana nan tun daga ranar da Allah ya tashe shi a matsayinsa na annabi har ranar busa ƙaho, ba yanda za a yi a samar da wani tahrifi a Qur'ani. Sannan malaman Shi'a suna da dalilai da hujjoji suka dogara a kansa, da dalilai na Qur'ani da ayoyi da suke magana akan cewa bayan da za a samu tahrifi a Qur'ani. Wannan shine kusan a takaice, kuma muna so wannan zama din ya zama misali an yi shi, mun yi shi a matsayin silsila. Misali muna kawo dalilai da hujjoji misali da ra'ayi na malaman Shi'a wanda suka dogara shi da ayoyin Qur'ani da kuma hadisai da kuma me tunaninsu akan wannan hadisan da ake gina musu cewa misali sun tafi akan cewa wai Qur'ani na da ƙari. Wannan ra'ayin malaman Shi'a ne ko ba ra'ayinsu bane. insha Allah zama na gaba za mu yi kokarin kawo haka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.